الحمد لله الذي جعل أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم نعوتا مشتقة من صفات قائمة به توجب له المدح والكمال فسماه محمدا وأحمدا والعاقبة والحاشرة والماحي إلى غير ذلك من أسمائه. والصلاة والسلام على رسول الله القائل أنا محمد وأنا أحمد الحديث وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوانا ما سؤال بركة درسهم ينادى ألاك هذا سونا يمن ذو الله صلى الله عليه وسلم وأنكم دكا سونا ينسى سيبو فيني باوي سونا يني كوي da suke bada ma'anan a gane wane ne shi ba su dauke da ma'anoni ba a'a kowace kowani suna yana dauke da wata sifa da wata ma'ana ke bantacciya wanda annabin sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da su kuma waɗannan sifofin suna hukunta a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sun kunshi ma'anoni masu girma kuma suna hukunta sifantuwansa da kamala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye masu yawa wanda yafi shahara a cikin su shine Muhammad, zamu yi bayani akan sa. Sa'annan cikin sunayen sa akwai Ahmad, kamar yadda Allah ya kira shi da wannan, haka ya kira shi da Muhammad, haka kuma cikin sunayen sa akwai Al-Mutawakkil, samaituka Al-Mutawakkil, cikin sunayen sa akwai Al-Mahi, alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, wanda Allah yake share kafirci da zuwan sa. Saboda Allah ba zai karbi ransa ba, walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millatal millatal auja bi an yaqulu la ilaha illa Allah fayaftahu bihi a'yunan umyan wa adhanan summan wa quluban ghulfa. Allah ba zai dauki ransa ba har sai ya miƙar da karkataccen addini da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da Allah ya kawo shi sai ya share kafirci da zuwan sa. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sunayen sa akwai Al-Hashir, cikin sunayen sa akwai Al-Aqib, cikin sunayen sa akwai Al-Muqaffi, cikin sunayen sa akwai Nabiyut Tauba, akwai Nabiyul Malhama, akwai Nabiyur Rahma, akwai Al-Fatih, cikin sunayen sa akwai Al-Amin, cikin sunayen sa akwai Al-Bashir, cikin sunayensa akwai Sayyidu Waladi Adam, cikin sunayensa akwai As-Sirajul Munir. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi da cewa bawan Allah, manzon Allah. Waɗannan sifofi guda biyu na Abdullahi wa Rasulu shine mafi kamala daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayan mun gama sharhi da bayani kan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam zamu yi bayani akan sifofinsa wanda jagora cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shine sifar sa manzon Allah, bawan Allah.